yanzu ka ga ba labarin akwai ka ce wallahi kamata ya jirgin ya koma Lagos yawa ya tashi ya koma inda ya taso ba. You understand? Let them pick all those people, quarantine them here. so I report A ina a Kano a kai su maida su can wani tunda akwai kesin a Lagos. What do you mean by that? Akwai kesin a Lagos a je ta a maida su ko a kai su Gwagwalada da Harar. Allah tunda babu kesin a Kano a kai su Lagos. Wannan bai so ba nan guda ya musu gawo. ka fa su kana bidiyon Su gani mu. Kai ya rashi da mu aikin mu ne. Zan na dauke wata. yawa yi bidiyon wallahi captain din sai masifa yake an ki bude jirgin Ya da gaskiya o. akwai suspected person a ciki airpiece ne gashi nan daga Lagos These are responsible people. gaskiya ya burge ni wallahi Ya walk. wallahi ya burge ni gwara kada ya bude wallahi Wallahi kuma mutuwar da zai mutu ciki. Wallahi yana shiga Kano. to amma gaskiya fasinjan nan kana ba su shiga gari Kano ka wallahi samu da no believe. wallahi kada ba fasinjan Masallaci ma wallahi kashi kullun sai da tsoro. wallahi kada ba fasinjan biyan wallahi captain din sai masifa yake an ki bude jirgin Ya da gaskiya o. akwai suspected person a ciki airpiece ne gashi nan daga Lagos These are responsible people. gaskiya ya burge ni wallahi Ya walk. wallahi ya burge ni gwara kada ya bude wallahi Wallahi kuma mutuwar da zai mutu ciki. Wallahi yana shiga Kano. to amma gaskiya fasinjan nan kana ba su shiga Kuma gari Kano ka wallahi samu da no believe. wallahi kada ba fasinjan Masallaci ma wallahi kashi kullun sai da tsoro. wallahi kada ba fasinjan nan Sai da tsoro.